Action! Marhaba ne kago gari an yi an gama. Sa hazaka kar ku zo mun ba ke gari an yi an gama fa. Tsautsayi. Ne gida cika yi. Sai ba ma cika baki a harkar. Inda kai dariya yanzu kai shakurin ka sai ka kare. Je zuwa za mu ɗau siyu fa. Ko an jurin wannan kai wallahi ban nuna shege sai a dokar daji ba ni nuna shege ne sai a dokar daji dan fatar wannan kai ni maza suke gudu wallahi ni maza suke gudu an fatar wannan Allah ya tabbata ne wallahi sai an ga kauran sai ga an ga kauran ni ne kauran daji dan fatar wannan kai ni ne kauran daji Allah wallahi abina a hankali Allah ko sa sarki aka Kace habboka kace mai tashi boka tashi ka bi su Allah ya taimake ku Allah ya taimake ku Allah ya ƙara boka lafiya